Ni dai da faru waka sana'a nake da farko, da ita ce nake mamakin isar da sako ga jama'a mai gyaro ayyukanmu ne ya karko. To gani yau da dubban gaisuwar ku zana miko, ma'ana dubban masoya na gare ku yau na doso. Ga sabuwar waka ta zana ba ku talla, idan ko kun sai da wakar zan biɗo kuɗaɗen. Ku yi cinikayya mai kyau kawai masoya, komai idan ya yi farko dole zai yi ƙarshe. A da idan na yi waƙar sai a dinga kushe, to gashi yanzu reshe-reshe ana ta nema. Da ku kawai nake alfahari dubin masoya, gare ku kun ga mansira ba ni juya baya. Mai haƙuri ku gane wata rana zai yi dace, ko da cikin sa'anni ne kun ga za shi kece. Komai kawai mu sa Allah duka lamuranmu, domin shi ne majibancin duka lamuranmu. Shi arziki nufin Allah ne yan uwana, idan ya so ya baka domin kawai kaɗana, idan ya so ya kwace domin kawai jarabta. Idan kana talauci shi ne ya hukunta, kaɗan ɗana idan ka jure kan rabauta. Hakan ya sa waɗansu da dama suna wahalta, domin rashin haƙuri a gare mu yayi karanta. Sannan muna da gaggawa a cikin zukata, komai ya zo da sauri wata ran kamar mu kwata. Kowa yana ta burin wata ran a ce ya huta, a samu 'yan kuɗaɗe har ma a tara mata. Mu gane duniya ba a tabbata a kanta, a yanzu rayuwar nan ba a riƙon amana. Ka ɗauki alkawar kanka da kanka sai ka saba, a yanzu rayuwar nan zunubi ake mutuba. Allah idan ya sa doka jama'a su saba, mun kauce hanya ta Allah walla ba mu turba. Hakan yasa ake faman wahala mu duba. Allah da zamani komai in ya so ya yi shi, idan batu na aure ne dole sai da toshi, in ko batu akan kishi sai aje ga mata. Rashi game da samu Allahu ya hukunta, mata suna da tsafta ni da su zan kwatanta. Idan ka ce za ka bi su wallahi za ka rufta, ba za ka samu komai ba kamar a ce wadata. Ku duba mai zina kullum na cikin takaici, idan ya je ya yi zinan shi kaɗai ya dinga kunci. An san da gaskiyar amma sai a kauta hanya. Ku duba 'yan samari a ciki da masu ƙarya, mutum ya dinga ƙarya a gurin shi babu kunya. Abin da ya fi ƙarfinka a duniya ka bar shi, mu daina tsawwalawa kayan makar mu so shi. Kowa da inda Allahu ya kaddara ya zauna, waɗansu Zaria ga wasu na garin Kaduna, waɗansu 'yan Kano ga wasu na garin Jigawa, waɗansu na Port Harcourt wasu ko suna Taraba. A haka yayi yare kala da dama, waɗansu su je na wasu babu dama. Idan ka kare mutuncinka a baka girma, amma waɗansu sai da mutuncin suke ta fama. Ku je ku lura sosai ɓera yana da rama, domin abin da zai sa a cikinsa babu kima. Idan ka ɗauki kayan wani za a fallasa ma, dangi da 'yan uwa kowa bai ganin ka girma. Ni dai rufin asirin Allah nake ta nema, sannan ya sa na dace rana ta alkiyama. In kauce duka sharrin dabba mutum da aljan, ni ban da ra'ayin tozarta waɗan uwana. Waɗansu har so suke su ga 'yan uwa a rana. Na gode Rabbana dangi na sun manna rana, dan kan ma a haɗe yake kullum ina ta murna. Mahaifiyar mu ko nana
ita ce ganinmu, sannan idan muna kuka za ta haɗa kanmu, ta ce da mu rayuwa ce wata rana babu. Idan tana kalaman nan sai na fara kwalla, ya so ya bar rayuwa mai kyau babu dama. Garin da hadiri Jamila zo ki bani lema, aure yana da daɗi kowa ya je ya nema. Mata ku je ku yi aure ya fi daraja ma, Allah ya samu dace sai an jima masoya.